fago. Addu'a alkhairi ba za ta yanke ba, kuma ba zan daina ganin soyayya ba. Ba za ta gani kuka ta kisharan ba, ba za ta ga an cuce ni ta kyale ba, ba za ta bari kaina yayi ciwo ba, ba za a gure ni a kowace harka ba, kuma ba zan nema in ga da samu ba. Duk inda na je ba zan rasa jari ba, ba dai matsaloli su yi mini illa ba. Mai son ya ga bayana bai shirya ba, makiya na ran sai ba za ku cin mini ba, ba za ku yi min tarko in fada ba. Duk inda na sa gaba ba zan doge ba, ba zan zauna haka babu nishadi ba. Kallon nasara ta ba kuma fara ba, ba zan saka cigun nuna biyayya ba. Waye yace ba min tarbiya ba, ban kyala gida na koma titi ba, ban cin naman wani ban iya sata ba, ba na sabgar wani ban iya sharri ba, ban so musulunci na rike shirka ba. Komai kuka so ku faɗa ban duba ba, kushen wani kaina ban saurara ba, kuma ban zama mai jin tsoron zagi ba. Ba zan kula duk wani mai mini haushi ba, Allah shi ke mini ba wani kato ba. Kata na Allah ban mance haka ba, kuma na bi iyaye ban raina musu ba. Da uwa gindin murhu ba ta kauce ba, ba zan ci tuwo gaya babu miya ba. Allah ya ce yes ba za ku ce no ba. Farkona ummana, rainona ummana, tafiyata ummana, girmana ummana, nemana ummana, samuna ummana, jarina ummana, cinikina ummana, ribata ummana, nasarata ummana. Ya Allah kare mini ummana, ya Allah ka tsare mini ummana. Mamana nasara ta babbar kyauta, umma tana raye.